Assalamu alaikum, sunana Zakiya Abdurrahman daga Sirrin su Media. A yau za mu tattauna akan karin magana. To masu kallon ku biyo mu don jin yadda za mu tattauna da jama'a. Duniyar fasaha. Dan karasa mana wannan karin magana, an ce komi tsawon giginya. Daga ƙasa ta fito. Ƙasa za ta waɗo. Komai tsawon giginya. Kuna ji komai wanda akwai yaya a samanta. Akwai yaya a sama mana. To ko za ka dan karasa mana wannan karin magana? Na me fa? Wato komi nisan giginya. Komai nisan sama ne. A giginya ne. Ban fahimci wannan kalmar ba. Za ta faɗo ƙasa 'ya'yanta kenan. Ni ba haushe ne daidai gwargwado. To ka dan karasa mana wannan karin magana. Komi tsawon giginya. Giginya daga kwallo take. Kai ba haushe ne. Daidai gwargwado kuwa. To ko za ka dan karasa mana wannan karin magana? To shi kenan, bismillah. An ce komi tsawon giginya. Da akwai ƙarshenta. Masu kallon mu kun je da muka tattauna da mutane daban-daban akan wannan Hausa namu mai sarkakiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a Sirrin su Media tare da ni Zakiya Abdurrahman.